Alhamdulillah, mun gode Allah da ya ƙara raya mu zuwa wannan rana domin ci gaba da karatun diwani kamar yadda aka saba da sati. Alhamdulillah. To alhamdulillah, a jiya mun tsaya a daidai inda shehu yake bayani a bisa fifikon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sauran halitta baki daya, inda yake ce mana wa wallahi la tulfi li ahmad thaniyan fa ahmad fardun jawharan lan yuqassama. Shehu yace wa wallahi na yi rantsuwa irin ta musulmi cewa na ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa la tulfi li ahmad thaniyan, ba za a taba samu na biyun annabi Muhammadu ba. Ba a iya biyun ta manzan Allah, ka ce ga manzan Allah kuma ga wani shi ma manzan Allah, a sai dai wani annabin dai daban, amma manzan Allah shi kadai ne a ɗabi'a, a hali, a halitta, a girma, a matsayi, a komai da komai. manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da na biyu sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda fa Ahmadu fardu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi faridi ne, shi kadai ne, shi kadai ne, sunansa shi kadai ne, kamar yadda sunan Allah yake shi kadai, shi ma haka sunansa yake shi kadai. Wa shukka lahu min ismihi li yujillahu fadl arshi mahmudun wa hadha muhammad. Allah ya tsaga wa annabi Muhammad wannan suna nasa, fadl arshi mahmud, kuma abocin al'arshi Allah shine mahmud, wa hadha wannan ku annabi Muhammad wa an yi driving din shi ne daga mahmud zuwa muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan suna mai goron wannan suna shi kadai ne, fardun shi tilo ne, ba a danganta shi da wani abu. Jauharun kuma lu'lu'i ne, lu'lu'i ne lan yuqassama, wanda ba a iya raba shi sallallahu alaihi wasallam. To anan ne shehu ya muka tsaya jiya. To alhamdulillah shehu ya gaba da cewa alaihi salatu llahi thumma salamuhu. Ma'ana in mun lura a cikin wannan diwani shehu yana yawan maimaita alaihi salatu llahi thumma salamuhu domin amsa ko kuma bin umarnin Allah wanda ya cewa ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ku wanda kuka yi imani da Allah to ku yawaita salati da taslimi a gare shi. To ko da yaushe ana so mutum abu kadan sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko ni ɗan seconds kwanaki ma zan ce yahuda zan ce ne, to zan iya cewa yahudawa don su yi ciniki sun taɓa yin wannan application, yanzu na ga an daina amfani da shi, wanda abu kaɗan sai ka ya ce maka la ilaha illallah, wani application akan android ne haka, ko kuma ya ce maka subhanallah walhamdulillah. kaga yana tunasar da kai sun yi ne su don su yi ciniki, kuma sun yi ciniki, to amma kai an yi ne don ka amfana da shi. to amma na ga ba kowa ma yake amfani da wannan abu ba. To ba waya ce kamata ta dinga tuna maka ba, kan ma waya tafi ka tuna Allah da manzansa. To kai ya kamata abu kaɗan za ga bayan Allah mutum yi shiru, in suka yi tunanin Allah kawai sai ka ce la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma allahumma salli ala sayyidina muhammad, su yi salati kowane iri. To haka ake so ya zama da cewa kalaman da za ka yi a kowane wayewar gari ya zama na ka yi kokari, ba kowa zai iya ba ne, to amma yake kokari ka ce salatin annabi ya fi yawa a ciki, ka a yi surutu mara amfani mara ma'ana. in dai ka san wani abu bai danganci Allah da manzon shi ba, to sai a yi haƙuri da shi. kuma abu na lamarin duniya ne, to sai ka karkato da shi cikin Allah. Ba abin da ba za ka yi karkato da shi cikin Allah ba don ya yi daɗi, ya zama da cewa dai maganar ka nan Allah da manzon shi a kowace rana, ya zama da cewa an ka tashi bacci ka yi calculating ka kirga ta cewa yau abubuwan da na faɗa akan Allah da manzon sa sun fi sabana ka, to sauran ƙananan Allah ka yafe mu. To zama da cewa ko da yaushe kana salatin Allah, shi yasa shi yake yawan cewa za ku ji yawancin in an ce alaihi salatu lillahi summa salamu, ko wanda bai san diwani ba zai ce diwani ne saboda an fi yawaita salatin annabi a ciki. To ka gani, to ko dan wannan ma ya kamata sauran al'umma waɗanda ba su fuskanci Maulana Shehu Alhaji Ibrahim ba su fuskanci cewa kullun shi fa ya karar da rayuwarsa ne a cikin kiran annabi Muhammad, yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wani abu sabanin haka ya kamata abin kita ba daga shehu bane. Shi rayuwarsa gabaki ɗaya ya ƙara ita ne a bisa hidima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To miyau ta salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatin lahi, salatin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, summa salamuhu, sannan kuma sallama
ma'al ali tare da alayansa wasu sahabil kirami da kuma sahabban nan nasu masu girman daraja zawin na ma'abota ɗaukaka ko kuma ma'abota ci gaba. Allah ubangiji ya ƙara yadda a gare su. Shehu kamar yana magana kamar an tambayi shehu sai ya ce fa in tas'aluni, inda mai tambaya zai tambaye ni ko kuma inda za a tambaye ni an habibi, shin ni wane ne masoyina, wa sayyidi kuma a tambaye ni to bayan ka ce masoyin naka waye kuma shugabanka. Zai yi wa kana da masoyi amma ba shine shugabanka ba, kana dai son abin nan kana son wancan kan amma baka mai da shi shugaba. To shikenan sai aka tambaye shi guda biyu, to Shehu Ibrahim waye masoyinka ne, waye kuma shugabanka? Yace to da za a yi mun wannan tambayar to faɗa habibullah, sai na ce musu faɗa wannan mai suna ɗaye wanda aka saukar da suratul ɗaye da sunansa habibullahi masoyin Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, malgairu wanda ba shi da abin kwatantawa, ma babu wa ma ko kaka, ba shi da abokin kama wanda zaka ce gashi wanda ya kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma ko kaka wanda ba shi da. To wannan mai irin wannan sifa shine amsar da zan ba wa matambayin da ya tambaye ni, shin wane ne masoyina kuma wane ne shugabana. Kuma a kowane lokaci ka zo ka tambaye shi shine ansa shi. Dama mun ce za mu dinga karanta diwani ne domin mu gani kamar da Bahaushe yake kan magana cewa da na gaba ake ganin zaburwa, shi yasa muka sa wannan diwani ba don wani abu ba. Magaya magabata sun karar da rayuwarsu a hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu ma mu yi koyi. To shikenan kai ma ya kasance karka ce wai ai wani lokaci ne kawai zaka ware in aka tambaye ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama da cewa ko da yaushe kana cikin hidima da kuma network ɗinka kullum ka kulla shi da Allah da manzansa. Ana tambaye ka waye masoyi ka kauce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kana cikin magagi waye kuma shugaban ga annabi Muhammadu. To sabano da zo a tambaye shi ko misalin ka tambaye wani wai kai wane ne shugaban ka ne, zai ce ta aini wane ne ya faɗi sunan wani ɗan siyasa ya ce ai shine shugabana. Sai a ce a kai shi shugaban naka ya zo da dawo, sai ka ji ya ce ai baka ce na addini ba, to ai kaga mutum da shauran shi. Ai ya zama na kowane lokaci in an ce shugaba sayyidi shugabanka ya zama kawai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaka ce ai baka yi mun tambaya ta bangaren addini ba, ko akwai ma lokacin a shekai da kake kautar da rayuwarka ta ce akwai lokacin da lokacin kana cikin ka fuskanci addini, wani lokacin kuma za ka zo maka da wata magana ba ta addini ba ta Allah da manzansa. Ya zama kullum kadarinka da tunaninka ka kulla shi da Allah da manzansa. Kowane lokaci ana zo maka kawai a Allah ya fito, ko da wasa ake maka za a ce wani da wasa ba muke maka, zai ce har mai za a yi maka shaida cewa to wannan ba a kawo masa wasa. In lokacin da kawo masa wasa to shi Allah da manzansa zai kawo maka, ko magana ka yi masa wasa ka ji ya kawo maka abinda Allah ya ce da manzansa, to sai a daina kawo maka wasa, ka yi nisa a cikin halar Allah kenan. Ya zama da cewa ko da yaushe in za a tambaye ka wane ne sayyidinka wane ne shugabanka, ka ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ci gaba da cewa fa waqti, bayan sun tambaye ni waye masoyina kuma waye shugaba na, tsora ma ku ji dan tabbatar muku da cewa shine shugaban na. Ko fa waqti, kun ka dukkanin lokuta na gabaki ɗaya na rayuwata, wa sa'ati da kuma sa'o'i mintuna na baki ɗaya da awoyi da dukkanin awoyi na gaba ɗayan su, gaba ɗaya rayuwa kenan sarabtu na sadaukantar da su ko kuma na sarrafa su fi sarabtu li zikiri, na sarrafa su da ambaton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. kun ga dai magana muke ta yi kun ba ta tabbata cewa tabbatar tun daga lokacin alaihi salatu lillahi wa salamu kullu abin da yake take na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma anta mai to waye shugaban waye masoyinka ne, annabi Muhammadin dai annabin dai, kamar yadda naji wata kalma da ke cewa haka ne, wannan ita ce wannan kalmar da shi Ibrahim ta dace. Annabin da ya kode wani lokaci in ka duba bayan sa annabi Muhammadu, gefen sa annabi Muhammadu, ma'ana dukkanin ƴaƴayensa da baki daya bai sa sunan wani annabi ba, dukkanin su Muhammadu wane Muhammadu wane Muhammadu wane Muhammadu wane, ce ko da shi in duniya nan gajin ana cewa ba a cewa annabi an ce Muhammadu wane Muhammadu wane Muhammadu, in dinga jin ana faɗa annabi Muhammadu kawai kullum, inda ni ma shi nake faɗa, to in ji kun ana gaya mun a gefe na. To na sadaukatar da komai nawa a cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
lizikirihi domin ambatansa. To me nake faɗa ambatan nasa kawai haka zan ta ce annabi Muhammad a ba haka kawai nake faɗa ba. To bayan na ambaci suna da Muhammadu kuma salatan sai na yi salati a gare shi, wa madan kuma sai na yi yabo a gare shi kamar yadda Allah ya umarni, wa madahan da kuma yabo a gare shi. Minhu qad sirtu jailama, da wannan ne na zamto wato jailamu, wata wanda ya cika mai haske, wata leka gidan kowa kenan. Minhu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne na samu wannan. Domin me? Domin sadaukantar da rayuwata da na yi ta annabi Muhammadu. To dama muna koyi, to da zarar ka sadaukantar da rayuwarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to shikenan ka daga, tun dama shi ne daukakar ma, kai ma sai ka daukaka. Wannan ko ya tabbatar mana da haka. Ko ba mu ga komai ba, mun ga maulidin da aka yi a shekaran jiya. Jiya Allah ya kara mana soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bamar rama darki cewa ci gaba da cewa a cikin dai soyayya annabi Muhammad yana gaya mana irin yadda yake jin san annabi Muhammad da kuma irin baiwar da ya samu sakamakon soyayya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bamar rama darki sai ce to kaga a cikin wani abu da nake gaya maka barkaji. Bamar rama darki, da a ce wani zai nufin riskata a fagen soyayya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fi yaƙi nabiyina, a cikin shauki na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to faqad rama amran, babu shakka wannan mutumin ya doshi wani al'amari mustahala, korarren al'amari kawai, korarre, muharrama kuma haramtacce ma. Inda za ka ce za ka riski Shehu Ibrahim, wani zai ce kun ji yana cewa kaza, an ji kai ma faɗi wani abu ka ce to ni ma a irin soyayya da nake wa annabi Muhammadu ga wani matsayi da na samu wanda aka yaye min hijabi na gani aka yi min alƙawari da shi sakamakon soyayya annabi Muhammadu da nake yi, kai ma ka faɗi wannan. Shi ma ya samu ne a cikin lamari na Ubangiji, babu magana. Kaga wannan magana shi yake faɗa kawai yana faɗa ne, ba yana faɗa ne wai don mu yadda ba, kawai shi ne yana faɗa ne. In ka yadda ya riga ya samu, in ma baka yadda ba ya riga ya samu, kai dai kai ka yi koyi da na gaba. To ya doshi wani al'amari korarre kuma haramtacce. Sai zai kawo mana misali don ka tabbatar da wannan magana da ya faɗa. Kamar rama maskal badri yawman bi azbu'in, kwatankwacin wanda ice yana so zai taba wata ne da hannun shi, wanda ya ce yana so ya riske ni a fagen soyayya ta da annabi Muhammadu, inda zaka ji duk ya kare da koyi ana in yas ga baki ɗayan nan, har gidan da ba a san sa dai an san in yas, har gidan da ake san sa dai an san in yas. To bari ka ji wannan abin da na samu wanda Allah ya yi mun. Dan kwanakin baya zan da aka wani maulidi a nan a masallacin Isiyaka wanda aka yi shekarun baya da suka shige uku haka. To mun je za mu je filin maulidin a lokacin da ana gyara stadium din, aka ce a kai shi masallacin Isiyaka Rabiu. Sai wata tsohuwa sai tana shiga, muna jinta sai ta ce Allah mai iko, Allah mai iko, yanzu duk wa'annan mutanen gabaki daya kuma kowanne za su samu gaisawa da shi kuma yana ciki. Ka gani to ka gani me take tabbata? Bi ma'ana idan ka ƙara da rayuwarka a cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to zai zama ka gina abin alheri, zai zama kamar kullun kana nan. To ita tana zata ma kamar hayan sai Ibrahim yana ne, zata da take kenan. Ka gani to an taba samun irin wannan misalin a Gombe ma, wani sai ya ce yanzu shi wannan mutumin duk shekara sai ya yi kamfen, yanzu ba a zaɓe shugaban ƙasar nan ba, duk shekara sai an yi zaɓen nan, amma yanzu bai ci shugaban ƙasa ba. To ya zata ma kamar wai kamfen ake, bai san tuni wajen shekara 40 da wani abu ba. Shi Ibrahim kuma ya bar duniyar ba gaba ke daya, kawai aikin da ya bari ne da ya kafa na soyayya annabi Muhammadu, to gwadaban ne mutane suke bi. Abin da ya kafa na soyayya annabi Muhammadu to shine, to da zarar ka kafa wani abu wanda dangace na Allah da manzansa, to kai ma ba za ka kushe ba, sai da Allah da manzansa ma ba sa kushe ba. To wannan shine. To kamar rama maskal badr yawma, wanda yace zai riske ni a fagen soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar wanda yace yana so zai lakato wata da hannunsa ne, kuma ba zai yi ba. badr yawma bi azbu'in, da hannunsa yace zai taba wata, kaga wannan ba zai yi ba. Ko kuma yawan rama audal amsi yawman, ko kuma wata ran kawai sai ka ce to shikenan kai da Allah jiya ta dawo yau. Inda zaka iya cewa to jiya ta dawo yau, to za ka iya riska ta a fagen soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wa aiwama, ko kuma ka ce to shikenan ranakun watan shekaran jiya su dawo yau. Inda za ka iya faɗan wannan, to shi kenan za ka iya riska ta a fagen soyayya annabi. Idan ko ba za ka iya ba, to shi kenan sai dai kawai zama da cewa kai ma
ka zama da cewa kai ne daidai gwargwadonka. Sannan kuma ka zo a nuna maka yaya ma soyayyar annabi Muhammad yaya ake yi. Kawai ana barin ta kamar a zuciya ne, kamar yadda ake cewa yanzu ai kawai ka so annabi ba komai a zuciyanka kawai, a haka ne ai sai ka zo an koya maka ya ma ake soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi, menene son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hidima a gare shi, rike sunnarsa, yawan kyauta, yawan saraka, tausayawa na ƙasa, yin gaskiya, roƙon amana da shauran irin wannan abubuwan su gabaki ɗaya su. Ka tara wani abu ka ce an yi na annabi Muhammadu, ko kuma duk tsananin abin da aka yi maka inda ba Allah aka sabawa ba da manzansa, in aka ce kai haƙuri dan Allah dan annabi kai haƙuri, wannan Allah da annabin da aka sa maka kai, ko aka ce maka dan annabi, Allah ma kallon ka zai dinga yi ka ce da mu gani an ce a yi abu dan masoyina zai yi ko ba zai yi ba. Shi kansa Allah subhanahu wataala idan ka ce masa ya maka abu dan annabi Muhammadu take zai ma. To kai kuma an ce ka yi haƙuri dan Allah da annabi, an mai ma da abin yaren Hausa, wasu wallahi sun dauka ma yaren Hausa ne, da Allah da annabi, da Allah da annabi, da Allah da annabi, saboda yanda Allah ya wa Bahaushe baiwa da rukun addini sai ya mai da abun ma kamar yare da Allah da annabi. To kuma abun kuma sai ya ba da illa, sai aka mai da abun kuma kamar yaren Hausa, da Allah da annabi. Aka ce haka ake ce maka dan Allah dan annabi Muhammad ake nufi ba. Ka yi haƙuri, ko kuma yaron ka yayi wani laifi, ko ka aike shi ko ya yadda kuɗi, ko kuma da makamanta ka zai ce babu dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Ya kamata abin ya shiga cikin ranka, sai ka bashi, sai ka yi niyyar duka, ko za ka yi bulala kuma sai ka ɗanyi ɗaya ka ce to kar ka sake, amma ka tuni ya saka cikin shauƙi ma, tuni ma ka riga ka kyale shi, kai wani ba zai iya dukan ba, saboda ya haɗa ka da sunan wa masoyinka wanda kake jinsa, wanda Allah da kansa yake jinsa, wanda lokacin da annabi Adamu ya ce wa Allah subhanahu wataala ya Allah ka yafe min dan annabi Muhammad, sai da Allah ya ce Adamu ta ya kasan annabi Muhammad saboda masoyinsa, to ya kai ba za ka kasance haka ba, ya zama ka ƙara da soyayyarka a cikin rayuwarka, a cikin soyayyar annabi Muhammadu, a ce ka yi abu dan annabi Muhammad ka yi, in dai kana da iko ka yi, in baka da iko nemo ma yadda za a yi abu a yi, zama da cewa dai wannan sunan dai yana tasiri a cikin zuciyarka, yana tasiri a cikin rayuwarka, kana jinsa fiye da komai, kana jinsa fiye da komai. Don wallahi wani ka ce dan Allah dan annabi yi maka wani abu, da za ka ambato sunan shugabansa na siyasa ko wani abu, wallahi sai ya yi da shi, saboda zai samu wani kamasho in aka ji yayi wannan abun, ko ya ji an yi bohol, ya ce an yi bohol, an yi waye, an yi fasa, sai a dan sa sunansa a yi, dan waye, dan wannan shugaban yayi, in shugaban an zai ba shi kamasho ko zai samu wani abu. To haka nan ma in kai abu dan annabi Muhammadu, shi kuma Allah san ka zai ta yi, zai ta ƙara kusan ta ka da shi, saboda kana yin abu dan dan masoyinsa. Kuma da zarar kana yin abu ko a cikin malamarin duniya ne, ka yi nisa a cikin wani abu, to da zarar ka yi nisa a cikin, ko tsafi ne ko wani abu ka yi nisa a cikin, to ya zama da cewa kana samun mai ci gaba a cikin wani abu. Haka nan soyayyar annabi Muhammadu, inda ya zama da cewa ka rike ta, to babu shakka za a samu kusanci da Allah da manzon, komai na rayuwa zai yi sauki. Idan kai addu'a sai ga tana karbuwa da wuri, saboda bakin da yake so yake roƙon Allah kullum sai ya kasance yana yawan kiran Allah, yana yawan kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun da bakin ya riga ya tsarkaka da zuciyar, to kana roƙon Allah abu kaɗan, ba sai kai da yawa ba, kace nayi kana ta addu'a shekarar shi ko Allah ya ki biya abu. To abubuwan da harshen da aka ara maka kake amfani da shi, wanda kake faɗa kullum, sun fi kalmar da kake kira na Allah da manzansa. To in ka tashi roƙon kalmar, tun da ka gurbata wannan haƙoran da harshen da wani abu na daban, to sai kaga abun ya ƙi tafiya da wuri. Amma da zarar dama harshen naka da zuciyarka sun fuskaci Allah da manzansa, kana faɗan abu sai ga ya tabbata. Shi yasa zaka an ce waliyai, daga an ci yasa kake ana cewa waliyai, suna faɗan abu sai ka ji Allah ya biya musu bukatun su da wuri. Zaka an ce in kaga wani babban dattijo ko wani tsohon malami ko shehi sosai, sai da Allah ya mana addu'a, saboda kai ma me yasa ka ce ya mana addu'a? Ai ka tabbatar rayuwarsa gaba daya karar da ita da Allah da annabi, to kai me yasa ba za ka yi kokari kai kama ka karar da ita ba? Ai Allah na kowa ne, Allah na kowa ne, amma dai za ka bi ka ga waye ya ba Allah a sau da kafa, ban Allah tsarkakakke, sannan domin kai ma ka bi ka ga cewa ka sami a tsira, rayuwa ka ta yi kyau, kuma an samu sauƙin rayuwa. To Allah ubangiji ya mana muwafaka. To an yi bayani mai tsawo a lokacin sallah ya, amma za mu ƙara fassarawa a ɗaya bakin. Alayhi salatullahi summa salamu, salatin Allah da aminci su tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'ali tare da alayensa wa sahabi da sahabbansa alkirami masu girma, zawin nama ma'abota daukaka,
wa in tas'aluni idan an tambaye ni ana bibi waye masoyina wa sayyidi kuma wane ne shugabana fa daha sai ce musu daha annabi Muhammad wanda aka saukar da sura dahi da sunansa habibullahi masoyin Allah malgairu wanda ba shi da tamka ba shi da tamka wa ma ko kaka fa waqti dukkanin lokuta na wa sa'ati da kuma wato sa'o'i na gabaki daya sarabtu da zikirihi na sadaukantar da su a cikin ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me nake yi a ciki salatin annabi wa madahan da kuma yabo a gare shi minhu daga gare shi kad sirtu na zamto tailamu babban wata mai haske kamar rama da riki duk wanda ya ce zai riske ni fi siyaqi nabiyina a cikin shauƙin annabina annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama faqad rama amran babu shakka ya fuskanci wani al'amari mustahalan korarre muharrama wanda aka haramta kamar rama maskal badri kamar wanda yace zai taba wata ne yauman wata rana bi azbu'in da dan yatsansa wa man rama audal amsi ko kuma wanda yace zai dawo da je yauman wata rana wa aiwama ko kuma ya dawo da ranakun watanni shekaran jiya su dawo yau wanda yace zai wannan tabbas zai riske ni a cikin soyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سرعة الحج والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداد العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين